ba. Inuwa ta kurkusa ne shi ku ji ba ta giginya ba. Namijin zaki ba za na bar maka baiti ba, amma shaidan alkhairi ban koyi ba. Duk wanda ya tura ka baka bar shi hayaki ba. Haji Umar Idris babba dan babba, na ji ana cewa kai baka da rowa. Duk wanda ya zo gidan ka ba sai ya kwana da yunwa ba. Ka san farantin zaki ya riba mai halin dattaku. Alhaji Umar Shehu Idris dan isan zazzau, mai halin babansa baya mai goya marayu dan kwarai. Yau zan bada kolin baituka gun namijin gaske. Haji Umar Shehu shine mai kyauta nan take, mai fitaccen zaki wanda shine zai nemi rake. Umar dan kirki ne mai san manzon Allah ne, kuma ya gama dacewa jirgin ceto ne shi, kowa ya shige shi kuma ya gama tsirewa. Alhaji Umar Allah da karewa ya ta daura ka akan makiyanka, kuma mai hannun kyauta na faɗa na lalata. Mai fari na jini ne shi kamar watan Ramadana gwani na. Ka san farantin zaki ya riba mai hannun dattaku. Alhaji Umar Shehu Idris dan isan zazzau, mai hannun babansa baya mai goya marayu dan kwarai. Kowa da gwaninsa na gwanin wutar lantarki ne, ruwan dare ne shi mai gama duniya kuma jigo.